To, wallahi gaba ɗaya ga ana an taso illa ka kaɓi. Akwai Taliban, akwai ɗan siyasa, akwai mai ɗan kunnai, akwai wace kala kai ko wace tambara akwai. Na nace Allah ko wace tambara akwai. An tahi. An tahi. Da ta can. Allah mu kallo na annamu kaji. Ibrahim mai laka kabi sai ti dan kaya angar lece ta makasa dan siyasa Taliban danda mai dan kunnai kai babu dai ababu wallahi lazi yau dai ababu sai ti dan kaya angar Abdurrashid angar wallahi ga can an hadu to duk dai mai zuwa sai ya zaka wallahi kai wallahi dai dalai magana ta kare shagoga anan dai ana ta yanzu an haɗu sai an zaka Taliban da lece ta maka sai shi da Taliban dan gidan haraye lai ku kwanto mu gani ba a ca komi ku kwanto mu gani sannan a hankali yaro kula ba Allah sabke lahiya Allah sabke lahiya danda mai dan kunne shi nan ta Allah nan danda mai dan kunne sai an mace shi wani shi ya saya Taliban har ma an mace wallahi an mace ana mace wasu wallahi rike yaro to danda an tahi to wallahi danda mai dan kunne fa nake ga muku Alhaji Abdu Afallar Rashida mai danda mai dan kunne kai yau fa tahi nan mai dan kunne yana zuwa kai ya ma zo lete tamakas Alhaji Abdu Afallar to rada to Taliban ma ya motsa Taliban ma ya dan motsa Taliban yana taya shi ma ya motsa Taliban ya zo amma dan mai dan kunne fa to ya shawar rawakin nan ta ga ta nan dai Taliban shi na zuwa amma na dafa Taliban dan mai dan kunne Alhaji Abdu Afalla dan siyasa ko to ba mu cewa komi Taliban buga danda ko siyasa Alhaji Arayi